kika zan mini yarwa. So duka ciki yarge ni na idacen samun yarbara. Hasken annuri ai fitila ka zamo mini ɗan uwa. So duka jiki yarge ni na idacen samun saurayi. Ne nazari littafin soyayya zan dauna karanta. Ki faɗa mini kalma mai daɗi ni kuma sai na rubuta. Hakin so na dawa alwashi ni zan alkinta. Na karanta miki shafi-shafi na sirrin labari. Ka zama zaɓi na kai ne farko. Ni a cikin rai na saka ka da kai za a yi baiko. Duk a cikin su samari na tantance kai ne mai karko. Sai ka rike mini dukkan alkawari na sirrin soyayya na. Zo ki ji zance da kalamai daga bakin dan Hausa. Kin ga idan su ya rike zuciya ashe zai yi rassa. Hakan ya saka ma na daɗo azama a yanzu gano kusa. A tare da wacce take mini soyayya hasken hannuri na. Ai wata rana za mu cike burin da yake ruhinmu. Lokacin za a yi babban taro ranar aurenmu. A kira ni da ango ke kwan amarya za a yi miki kamu. To wannan shi ne ribar soyayyar gaske cikar burina. Ni da ke ayaba mu rabewa. Ni da kai zan zauna. Ni ma da ke zan zauna.